waka. CELE me zamani labari yau zan baku da Salisu yara na bire kan waka. Labarin soyayya za mu baku akan soyayyar da na yi yau na wahalta, ganin mun saba amana ta na bata, ana wa tunanin ni ne kadai faranta, ashe matsayin gara na kyawai a wajenta, ta ci amana ta bar ni yau na wahalta, nai kuka da ido guri na rai aurenta, kuma yi fata nema garan akwai zambata, kwai wata rana da yamma na yi kiranta, na ce mata wai yaushe za na zo yin ganta, ta ce mini za ta yi jawabi dan na fahimta, ba ta jin daɗi ne haƙuri da ganinta, da jin ta yi furci na gigice na jigata. Na ɗauki wayata domin na ƙara kiranta, Sites na ga tamin wai dan Allah in barta, kar in dame ta wai kar in ƙara kiranta, an sa mata rana wai yanzu ba ni ba ta, wurcin zara da ta yi garan na kasa fahimta, tunani na me yasa na har da na santa, wanda ka so shi ya so ka haka ne gata. Masoyiya dubu soyayya da ke ya fara, ya saki cikin rai da zuciya bai damu ba, duk wanda ya fita so gare ka kai ma baka ki ba, sani da sanki ko wata ya gani ba zai yi ba, amma yau ga cikin saka shi dai a cikin damuwa, ni Salisu yaro na ce ka kara hakuri.